nake sanin da zan yi a film din Mafarin Tafiya a wadin AMVC da na ganka sai na ji dadi to ina mugun san film din wallahi aka ga ya mun san shini da na rubuta film din ka rubo ka ne biliyon su mamma azide to ma za ai producer ne to ni ne shi din ai kai din hakan kaga yanzu dai zabe kaje so kai ko to ka tafi Lagos kawai zaka ga abarkan magic kaje kace su baka bala tsufa kawai kai dan gwanin kaga wannan take ne ni da rai sai kace ni da kun duniya cikin mu nin je wani Lagos lafiya lafiya malam me yake faruwa wannan mutumin fa wai yake faɗa mu yanda zan yi zabe film din Mafarin Tafiya a wadin AMVC wai sai naje Lagos Lagos bari kaga yadda ake yi nuna mu idan ka shiga Play Store sai kai downloading din WeChat sai kai register da phone number dinka sai ka dan jira kadan za su yi ma verification code message sai ka saka sai ka fara voting din Mafarin Tafiya to gaskiya na gode sosai wallahi kai ana ganka sai Mafarin Tafiya aka ce ba gwaran waske ba Allah